maraiti ta biyu mata na raka wata rana ya sharafaddin ya imamu mun kagar su muke dan ka ya zakzaki sidi ina son ka kai ka ya imamu mun kagar su muke dan ka ya zakzaki sidi ina son ka kai ka shida kenan ƴaƴan Umayya su da ƴan uwansu Yahudu suka yi gamayya sun dirar mashakh zakzaki jikan nabiya Karbala akai mana mu ma babu shakka Karbala akai mana mu ma babu shakka ya imamu mun ka salli ala khairil anami sabatul sidi ali farkon imani dabiyan su kakannin zakzake mazlumi har zuwa imam mahdi